Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa sahbihi wa sallim. Taslima to bada assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu muna gaishe da farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba. Muna kowa fatan alheri kamar yadda ake mana fatan alheri daga ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban kamar irin su Nijar, kamar irin su Najeriya, Nijar, Libya, kamar Chad, Turkey, irin su South Africa da kuma jihohin daban-daban, mutane daban-daban da suke saka mu ayyuka suke mana fatan alheri a koda yaushe. To insha Allah rabbi kamar dai da kuka sani ku da yau ka fara kallon wannan wannan shahararrun asirai masu albarka ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda da mun saki sabon bidiyo mu za ku samu kai tsaye. To insha Allah rabbi yau muna dauke da gingime mashahurin kasar gumin asirin tasarifin kuɗi na yankan shakku nan take mujarabin la shakka biya da izinin Allah nan